ta kun ce coronavirus musulmi ne aka saka su daina sallah. Yanzu again mita ta gashi nan a America kantuna ga baki ɗaya mall an rufe shi babu, kantuna babu. Yanzu wannan kantin kun gan shi nan Best Buy, kwamfuta ake siyarwa da abubuwa. Zuwa za ka yi ka bi layi sai ma'aikata ga wannan nan da yellow a riga da orange, sai ka zo ka bi layi mota ɗaya biyu sai su zo su ɗau odar ka mai kake so. Harkar fa ilimi ce wannan wanda ta zama dole, sai kai oda sai su fito ma da shi, ba za ka shiga kantin ba. Wannan kanti ne they are making millions, babu kowa a ciki, an rufe duka kantuna, rabin su babu, sai kantunan da ya zama dole na abinci su ma wasu sun saka ka'ida sun kayyade me za a yi me ba za a yi ba. Kantuna da muke zuwa mu sai abubuwa da yawa sun rufe. Wannan is a big shopping center, empty. TJ Maxx empty. Bath and Body Works 'yan Najeriya duk kun san su, empty babu. Office Depot, Michaels, Bath and Beyond, I can read countless. Old Navy, Hallmark, Coles, Alripe, Lois. You can't go in, sai dai ka yi order a waje. Everything, more than half of sales, more than half, babu. A lot of people are indoors. I am staying home, but I have chiropractic appointment. I had to go to my chiropractor. Actually, to tell you the truth, I learned a lot from my chiropractor, and I will share that later. But I have to boost my immune system. That's why I did not skip my appointment. Look at this empty parking lot. Yanzu sallah ake anan. Owners dinnan musulmai ne, but this thing, it's affecting them, has affected them. Their sales are down. They are losing money by millions. People are out of jobs. They don't know what to do. Restaurants are closed. So much. Half the economy is going to be down. Mutane suna taya zan yi, kun je kuna ta cewa ai dole ai sallah a masallaci. Cutan nan gashi nan masu saninta suna ta yada abubuwan yanda take yaduwa. And jahilci. Look at all of this parking lot. This is Coles. I used to walk here and it was always jam-packed with people. We used to make millions. I work for this corporation, both local and management level. I love this store. Look at it, empty parking lots. You see all of this I'm showing you. And kuna nan kuna ta ƙara wa mutane rudani da confusion. Ya kamata a yi tunani, a yi nazari. Wannan cuta has nothing to do with addini. Babu wanda ta bari, kamar yadda na faɗa a baya. Babu wanda ta bari. Enough.